ga dai abin da yake faruwa nan daga Onitsha zuwa Owerri zuwa ina ne. Yawwa abin da yake faruwa kenan. Allah kuma ya takaita mana, amin. Gashi ne suke kona motocin mutane zuwa cikin dare. Yawwa gashi wani jami'in ku taimaka mana ga halin da muke cikin nan, kowa da kowa ya kalla. Onitsha to Owerri ga abin da yake faruwa kenan. Since yesterday in no sleep. Yes, gashi nan kowa da kowa ya gani. Yawwa gashi nan help me manager, kowa da kowa gashi nan ya gani. Yes, gashi nan yanzu kenan abin da yake tafiya kenan, abin da yake faruwa kenan. Sun zo sun crossing motoci, sun kone motoci a titi. Yawwa gashi nan.